Barka da zuwa tashar duniyar labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon. Assalamu alaikum masu kallon mu. A yau za mu nuna muku yadda mutum zai iya hacking ɗin ainihin electric element nashi. So tari mutane da yawa za ka ga da zarar wannan ainihin kafar ta rike waya ta samu matsala, babu wurin ɗaurawa, suna yadda shi ne, alhali kuma bayan yana aiki. To yaya za mu yi adjusting nashi shine, kun ga yanzu idan za mu ce mu ɗaura waya nan ainihin ga wannan kafar, kun gani wannan zai zauna, to amma wannan ba zai yi ba, ko kai zai dinga ta cin kona, kuma in ya taɓa body waya kusan zai dinga ma shokin. amma ya za ka yi shine, ku biyo mu sannu cikin bidiyon. Da farko za ka nemi hafso ɗinka, kun gani hafso ɗinka, da ka samu zarto ɗinka to za ka zo ainihin ga wannan tazarar an bata dama da irin wannan, sai ka fara yanka shi aishi kofi ne. To kamar yadda dai na yi muku bayani, in kun kula yanzu kun ga yanka nan mun riga mun yanke ainihin file din, kun gani gashi. Saura da me mu zare mu bar ainihin wayan, kuma gashi ina cira, kun ga file gashi. To kun ga yanzu mun samu space inda za mu ɗaura wayan mu, za mu ɗaura nan, za mu ɗaura nan. Amma idan ba haka ba, kun ga za a yadda shi ne ya tashi aiki. To a haka dai iya kai ƙarshe. In can gefen ne in nan biyan da gani, sannan za ka iya yankewa kamar yadda na yanke ba tare da na cire element din ba. Idan kuma ka fi so ka cire element din yadda daidai ya fi maka. So ka ga yanzu ga mun ɗaura wayar da safely. Nan ma gashi mun ɗaura waya. To yanzu kana sawa kawai aiki zai fara, ba wani wannan. To dan uwa, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, a danna mana subscribe, danna like, a share su ma domin sauran 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum.